Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Al-Mustafa Ilyasu kamar kullum. A yau na zo muku da wani ɗan takaitaccen littafi mai suna Alhaji da Wayan Duniya. Ka saurara ka ji wannan littafi, wal Allah ka iya amfanuwa da wani abu daga cikinsa ko da ɗan kankani ne. Akwai wani ƙauye mai suna Kafin Shiri. A cikin wannan ƙauye akwai wani mutum mai suna Alhaji Balarabe. Alhaji Balarabe mai kuɗi ne, amma kuɗi kaɗan, sai dai kuma zuciyarsa tana nan kamar ruwa, mai sauƙi sosai. Kuma shi wannan mutumin ya kasance mai yarda da kowa. Idan ka ce masa, Alhaji ka bani aron naira 10,000 zan mayar maka gobe, ko da ba ka da alamar mayarwa, zai ce to shikenan, babu damuwa, amsa, Allah ya ba mu sa'a. Sai dai matsalar Alhaji Balarabe guda ɗaya ce, yana yarda da kowa ne fiye da kima. Wata rana wani saurayi mai suna Sadiq Dangari ya zo wajensa ya ce, Alhaji, ina da wata babbar dama da kasuwanci. Idan ka saka kuɗi, cikin kwana 3 sai ka ninka kuɗinka. Alhaji ya ce, subhanallah, wannan fa alheri ne. Ba tare da tambaya ba, Alhaji ya ciro kuɗi ya bashi. Kwana 3 suka wuce, Sadiq ya ɓace bat kamar hayaƙi. Mutanen ƙauye suka fara wa Alhaji dariya. Alhaji, ka sake fadawa cikin tarkon duniya. Sai Alhaji ya ce, a cikin natsuwa, ni dai ina taimako ne domin Allah, ba domin kowa ba. Amma a cikin zuciyarsa yana nan yana cewa, wai ni ba zan taɓa gane wayan duniya ba ne? Bayan afko wannan lamari, Alhaji ya yanke shawarar neman shawara. Ya je wajen wani mutum da ake kira Malam Gafai, wanda ake cewa yana da hikima sosai, amma wasu suna cewa yana da wayo fiye da hikimar da yake da shi. Alhaji ya ce, Malam, mutane suna yaudarata, me zan yi? Malam Gafai ya gyara zama ya ce, Alhaji, akwai hanyoyi guda biyu, ko ka zama mai wayo kamar su, ko kuma ka zama mai hankali fiye da su. Alhaji ya rikice ya ce, to Malam, wanne ne ya fi sauƙi? Malam ya ce, babu mai sauƙi, amma akwai wanda ya fi aminci. Alhaji ya ce, to ka faɗa mai, in ji Malam. Malam ya ce a cikin dariya, to kawai ka daina ba da kuɗi, shi ne wanda ya fi aminci. Daga wannan rana Alhaji ya fara canzawa. Wata rana wani mutum ya zo, Alhaji ka bani kuɗi naira 20,000. Alhaji ya ce, to me za ka yi da shi? Mutumin ya ce, wani abu zan yi da shi. Alhaji ya ce, to ka fara gaya min wannan wani abu ne dinnan da kake fara cewa. Mutumin fa daga nan ya fara gane cewa Alhaji ya fara canzawa. Sai kawai Alhaji ya nemi mutum ya rasa, saboda babu takamaiman abin da zai yi da wannan kuɗin. Ya zo wurin Alhaji ya bashi. So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A nan ne zan dasa aya akan wannan labari na, sai kuma mun sake haduwa a nan gaba. Akwai ɗan ƙaramin sharhi da zan yi akan wannan littafi na darasi. Darasin da yake cikin wannan labari shine, ba kowa bane yake kusa da kai saboda kai ɗin. Kyautatawa abu ne mai kyau, amma iyaka tana da muhimmanci. Ma'ana shine, dukkanin yawancin mutane da zaka ga suna zuwa wajenka, ba dan kai din suke zuwa ba, saboda abun hannunka ne. Kamar dai wannan Alhaji Balarabe, mutane suna raban shi ne saboda abin da yake da shi, kuma saboda yana kyautatawa, kuma kyautatawa shi ba ta da iyaka. Wannan shine wayo, ba yana nufin cutarwa ba, yana nufin kare kai ne. Allah ya samu dace, amin summa amin.